Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bici TV a radio. Malam Abdullahi, kai ne direban wannan sabon jirgi da za a kaddamar. To wanne godiya za ka mika da ita gwamnati akan wannan sabon da wannan jirgin ruwa da ta yi? Godiya da zan mika a gwamnati, Allah ya saka Allah kuma ya gwamnati, Allah kuma ya ƙara amfanar da mu. Ni ne Sa'idu Abdu Badau. To wanne aiki aka baka a wannan jirgi saboda gwamnati ta sama? Ni ne wakilin Abdullahi mai jirgi, kuma muna cikin tagomashi na arziki tsakaninmu na arziki, kuma muna so a taya mu da addu'a da al'ummar Annabi Muhammadu da za mu wakilta a wannan guri, a taimaka mana da addu'a. Yan uwa musulmi, Allah tsaye mu ya tsare bayansa, kuma Allah ka ba mu ikon da za mu jajirce mu kyautata mu al'umma, mu ma Allah ka ba mu wannan dama, albarka Annabi. To wanne godiya za ka mika da ita hukumomin da suka samar da wannan jirgi? To muna masu tagomashi na alkhairi da addu'a, Allah sa su yi lafiya su ma akan aikin su gama lafiya. Allah Ubangiji ya jagora da su da al'ummar su da suke tare da su. Mu ma Allah ka ƙara taimaka mana akan yanayin da muke ciki na wannan ƙoƙari da aka ɗora mu kula da haƙƙin al'umma don albarka Annabi. Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bici TV a radio.